To fa alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Fitacciyar jaruma Hausan nan kenan wato Maryam Labarina wadda sunanta na gaskiya shine Fatima Hussein yarinyar nan 'yar Kaduna. Yayin da wannan baiwar Allah ba abin da za mu ce mata sai dai mu mata fatan alkhairi game da abin da ya tinkaro ta na wato ainihin rayuwa. Yayin da wannan jaruma ake shirye-shiryen yin aurenta bayan bayyana wani saurayi da ta fitar a matsayin wato mijin da za ta aura. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken bidiyon ta da take sanarwa a kan social media kan batun cewa hakan ya tabbata. To mai sauraro amma kafin cikakken bidiyon da Allah muna fatan idan ka san wannan shine zuwanka na farko kan wancan namu mai albarka mai suna Tushen Hausa. Muna roƙonka da ka samu hannunka mai albarka ka danna mana alamar ta subscribe. Kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa domin hakan shine zai baka damar samun zababbun labaran mu kuma daɗaɗa ingantattu da zarar mun ɗaura. To mai sauraro samu guri ka zauna ka shirya tsaf domin sauraron wannan cikakken bidiyo kan wancan namu mai albarka mai suna Tushen Hausa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh mai sauraro. Barkanmu da jimirin sake kasancewa da mu da ku a cikin wannan rana tamu mai albarka. Labarai musu kamar dai kullum yadda muka saba kawo muku zababbun labarai. So yau ma wannan shirin namu na mai albarka mai suna Tushen Hausa ya leƙa wani zafin batu da yake ta trending a kan social media kan batun wato auren jarumar ta Kannywood wadda ake mata laƙabi da Maryam Labarina. To mai sauraro idan ba za ku manta ba wannan jaruma haifaffiyar Kaduna ce. Bayan wato ainihin fara bayyanarta a cikin wato shirin fim ɗin Labarina, wannan baiwar Allah ta ɗaukaka a lokaci ƙalilan. Yayin da idan za ku tuna a baya akwai wani bawan Allah da ya mata kyautar mota da kuma sauran abubuwa. To mu dai ba abin da za mu ce wannan baiwar Allah sai dai mu mata fatan alkhairi. Allah ya sa hakan ya tabbata. To mai sauraro da ƙarshe dai za mu je wato ga ainihin batun da ya kawo mu kan batun wato auren wannan jaruma Fatima Hussein Maryam Labarina. Yayin da wannan bidiyo ke ta trending a kan social media kan batun cewa jarumar ta fitar da mijin da za ta aura. To hakan mai sauraro ba wai abu ne mara kyau ba, abu ne mai kyau amma kuma mutane suna wato zayyana shi ta hanyoyin da ba su dace ba. Yayin da wannan jaruma take sanarwa da duniya cewa ita fa hakan ba ta kasance da ita ba, duk da cewa ita ma tana son yin auren to amma kuma mutane suke mata irin wasu maganganu a kan social media kan batun cewa ta fitar da miji ta aure. Amma wannan bidiyo da ake ta yaɗawa kan batun cewa wannan jaruma ta fitar da mijin da ta aura ta ce wannan duk batu ne na wato soki burutsun wato 'yan social media. Ta ce mutanen da suke mata comment a wato kafafen yada zumunta irin na wato Facebook, Instagram da kuma TikTok da Twitter suna wato ainihin takura mata da irin wannan maganganun cewa ta je ta yi aure zai fi mata sauƙi. Yayin da ita kanta jarumar ta san cewa ita ma tana son yin auren to amma kuma dole sai miji ya fito kenan ba ita za ta yi kanta aure ba. To mai sauraro a duka dai anan za mu kawo ƙarshen shirin namu na yau. Wannan batu da ake ta zayyanawa ba gaskiya ba ne. To mai sauraro ku manta danna mana alamar subscribe kana ku danna mana alamar ta ƙararrawa domin hakan shine za ku damar samun zababbun labaran mu ingantattu kuma daɗaɗa da zarar mun ɗora. Mun gode kallon wancan namu mai albarka mai suna Tushen Hausa mai sauraro.